Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani sunana Sadiya Haruna. Musbahu M. Ahmed, na ji voice record ɗinkan da kai a group chat da dai sauranku ba sai na kira su ba. Musbahu M. Adam, ka ce mun ni karuwa ce, ni ‘yar uta ce, Isa yana yawo da karuwa a cikin mota. Na ji na yadda. Abin da ya fi damuna shine, wai kar in kira kaina ni ‘yar Kannywood. Musbahu M. Ahmed, me kuke karanta a Kannywood? Me kuke koyarwa a Kannywood? Hadisi ko Kur'ani? Gaya min ɗaya daga ciki. Bari in gaya maka, na fi ka daraja da kima. Sannan a babban gida na fita ba a karamin gida ba. Ni zan iya in ba da tarihin iskancin ka up to Z. Ka kira ni karuwa? Ka gaya min inda ake cina. Ka ce min ‘yar uta? Ubanka ne ke ba da mukullin aljanna a shiga? Ka fita a kwayan idona, in ba haka ba sai na tona maka asiri ‘yan matan da kake ci in lissafa sunansu daga wai har da akwai wani mai magana a ciki wai ‘yan Kannywood su nisanta kansu da ni. Oh my god, wa ya gan annoba? To idan baka sani ba, kai mai maganan zan iya in ciyar da kai, in ciyar da iyalinka, saboda nin da kake kallo na da kuɗina na shiga Kannywood na ga abun bari ba na fita. Akwai waɗanda suka cuce ni ba na habaici, irin su Alasan Kwalle, Lawan Sa'idu Washasha, Aminu da Gash da dai sauransu. In ƙarya ne ku fito ku ce ba haka ba. Da kuɗina na shiga masana'antar Kannywood, na gan abun ba riba ne, na fita na koma harkokina na social media. Wallahi ku fita min a cikin kwayan idona. Ba kwa ciyar da ni. Abubuwan da nake yi is putting food on my table. I will keep on doing it. No one will stop me for doing it. Okay? No one is going to stop me for doing it. So do have a lovely day. As you all know, I'm Sadiya Haruna. Yawwa, Hajjaju na zo kanki, uwar 'yan Kannywood gabaki ɗaya. Mai magana da cewa a buga jarida, a ce ni ba 'yar Kannywood ba ne. Sai ka ce an ce ni ba 'yar Haruna ba? In ta kuka in ce a nema min ubana? Bayan na girma ina shekara 24, a ce min Haruna ba ubana ba? Ai shi zai fitar min da hankali. Don an ce min ni ba 'yar Kannywood ba, me abin tashin hankali? Hajiya, ke mai kira na 'yar iska fa, ni 'yar cikinki ne, a gabana aka haɗa miki runs. A gabana kina uwar 'yan Kannywood, a gabana kika je runs. Kin taɓa ji wani a social media duk da cewa ina sa number na ya taba ce miki na iskanci da Sadiya, ko kin taba kallon chatting ina da wani na maganin iskanci? To wallahi ku yi hankali, duk wanda ya taba ni sai na yi da shi, kowaye ne. Ban taba ka ba, ina zaman zamana, ba zan taba manta ba. Akwai sanda na kira yayana a America, na ce mishi yaya ni film nake so in yi, saboda na tashi ina da ra'ayin abin. I have my own talents, ba sai wani ya koya min ba. Buɗan bakin shi ce min, Sadiya me zaki a harkan fim? Duk fa 'yan iska ne, karuwai, 'yan maɗigo wanda ake cin su ta baya, sana'ansu kenan. Babu kuɗin da ake bayarwa a wannan fim, sai dai kawai a haskaka duniya ta san ka. Su kuma idan duniyar ta san su, sai su yi amfani da wannan opportunity a fara karuwanci ana bin manya. Na rantse da Allah, buɗan bakin yayana kenan. Duk da haka da ke ina ra'ayin abun, na ce sai na yi. Na shiga Kannywood, da kuɗi na kuka cuce ni, da kuɗi na. Let me say it loud. Yes, na ga abun ba riba, na fita harkan ku. Me kuma na shishige ma Sadiya Haruna? Why? Yawwa, sannan abu na ƙarshe, na yi fim ɗaya guda 7 a duniya. Na san producer da suka sani a fim din suna sauraro na yanzu, saboda suna following ɗina. Nawa kuka taba bani? Nawa kuka taba bani? Sisi bai taba shiga tsakanina ni da ku ba, saboda ina son harkan. Na je da costume ɗina, na je da komai na, mai ni na sha a mota na je location ɗinku ne sati 2 na kara koma gida. Kun ban naira 5? No, I just want to act. Kuma na kan babu riba a abun. Abin da baya paying ɗina, sai dai kuɗin business ɗina in karasa don ina so in yi. Ba ci gaba, na bari. Wato kun ga Allah ya ɗaukaka ni a social media, ina abubuwa na yau da na kullum, shine hankalinku ya tashi ko? To yanzu aka fara. What did I say? Yanzu aka fara. Don Allah, idan akwai latest song zan sa
WhatsApp number na wani ya tura mu, rawa zan yi. Kun san menene matsalan Kannywood? Babban matsalan da yake Kannywood shine hasada. Kowa yana so ya fi wani, baya son wani ya fi shi. Ku duba hannuna, yana jikina, ina son su, amma ba daidai suke ba. Ga mai ilimi ya kamata ya bar hasada, saboda idan kana hasada ba za ka ci gaba ba. Sannan alasan kwalle, ka fita a kwayan idona, kar in kara ji ka ce wani abu a kaina, kar in kuma ji wallahi. Haduwa na ni da kai a Maiduguri shekara 2 zuwa 3 da suka wuce wani iskanci ne baka nuna min in kwanta da kai ba naki. Ina aikin NGO, wato kai kana son kuɗi ka bar fim ɗina ka je za ka yi aiki da NGO. Yanzu ina NGO sun baka kuɗin ina suke, ni kuma ka cuce ni, har yau akwai rekod ɗin cuci nan da kai. Azamto mai gaskiya a koda yaushe, na faɗa.